to mama mun ga kin fito zanga kin fito kin biyo ayarin mutane ba mun kuka fito yi na to saboda mutane amma kuna ganin akwai alamun nasara a wannan abu wannan zanga zanga da kuke gudanarwa sani ba dai muna gani kamar alamun tunda dai ba hari hakan ka gani ba ai harbi ba kuma ba taba kayan kowa ba da mun bolo ya ce ka taba kayan kowa amma shi ya bada izini ma mu na ba gane na ba da ka ba za ku ba na to Allah ya ba mu sa to amma Allah ya sa mu